Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Ni da sunanka ya Allah, Ubangiji na makaɗaici, ka bani dama zan yi yabo na mauludi na Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Allah ka kaki salatinka ga Mustafa Mahamudinka, wannan da shi ne ka tsarkaka, sannan ka bashi auliya'ullahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Ba na manta da shehunnai, wallahi ban zuwa babu kai. Shehu Tijjani a gaida kai, da Shehu Jilani sirrillahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Shehu Barhamu na Inyas, gaida kai sarkin dukanas. Shaka Gibri makairin nas, da shaka fito hatu kairullahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Gaisuwar nan zan yanke, za na juyo cikin wake, dan azama kuma nan take, dan ambato na Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Wa muke wa taron nan, sai ku ce min habibin nan, wannan da shi muka rike gagam, babu ranar sake wallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Wallahi annabi mun gode, dan kai mana komai a wadace, shi yasa muka godewa da maulidinka habibullahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Wa ake wa irin wannan, wallahi in ba annabu ba, sai ku tashi mu yo duba, mu yi zikiri ga Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Abinda ake gun mauludi, ku yan uwa na tsaya ku ji, za a fara da addu'a, magani ne na agaji, sai karatun ƙur'ani, ku buɗe kunne ku ƙara ji, a karanto littattafai ciki har da na zuwar Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Shugaba mu muna son ka, har abada ba ma waige, wanda zai maka izgili, za mu cire masa kai wallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Kai abun san Allah ne, kuma abun ƙaunar mu ne, ran mu fansa gare ka ne, karbe mu ya Hizbullahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Hajiya Fatima kwanka, mun mata shaida da sanka ne, tsabar sanda take maka ne, take yabon ka Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Allah ƙara azurta ki da hanyoyi daban-daban, dan isar manzan Allah, annabi ya shafi'ullahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Za ku jiyo wasu baituka da aka yi wa Rasulallah, Shehu Barhama ya maula, su zamani habibullahi. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Abal kalbu illa an yakuna mutayyama, halifa garamin bin nabihi muhayyama. Hajiya Fatima garkuwa ake maulidin Rasulallahi. Abitu bilailatin sahara
subhana murshida bi zikri lazi qabba bada an wa mahatama. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. Usajilu fihi al-hur kalaili wa jirati liyamin wa jabli kal muzahani bi magrama. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. Munazzimu durrallat zifi zikiri wasbihi wa asmi wasfil ba ridurran munazzama. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa hatimu sulkir rus لختما مقدما. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. به نال كل الأنبياء مناله به زينة الهدراء توكر وأزما. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعزما. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. مواهب رب الأرش طه محمدا ورحمته وهوى رحيم فأكرما. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. بشير نذير بك سد وهو قاسم جواد كريم با سد كف من إمام. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. مقفى أمينا وفي الرسل مجتبى حبيب الإله الأرش بدءا ومهتما. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. وأبياد يستسقل كمحمود وجهه به نال ليل الجاه لإذ كنت مفردا. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. Abubakar ABK ne a lafiya nan nake zaune wanda ya ji baitocin ne mun hadu a dan Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. 08061972211. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. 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 Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin Rasulallahi. Hajiya Fatima garkuwa ke maulidin